me na? Ka kuwa? Ya aka. Ni me ne ma ba ai bane ni. Wallahi idan gari gaba ɗaya rayuwar nan kai mun. Kai uwaki, wace hariya ce na wallahi in talauci ya dame mu za ta dame mu da abin. Wallahi aure na ne ya baci wallahi. Yanzu uwa tsawa ake mun aka. Da ko Allah na Ina cikin rahin kuɗi kuma ya kya yaro zai kyaje da kuka. Karkirin ladi mai taliya ne. To ba sai ta jar laba. Karkirin ladi mai taliya ne ba kai da ka riga ka sani? Wallahi dan. To uwar ma haka take. Ni in gaya maka gaba ɗaya ina cikin matsala. Yanzu haka? Wallahi kwana biyu rahin kuɗi ya damu. To kai na kuwa ba kai kaɗai ba. Ni fa da Allah ubangiji zai taimake ni daga yanzu zuwa magarba wasu ƴan kuɗi sai samu. Allah samu garin bulla. To ni da sun samu aida tun ina kan kwalba ta 3. Allah Kwarai kuwa. kai wato kai ai na ga maka ni fa kar kai tsammanin wai tuba ne daga ganin haka nan. Allah ta dubci ne mini. Wa Qur'ani. ba a cewa komai. Bari shiga gida. Shiga shiga ni ma barin jalle Ba matsala. Allah sa an samu ta yi girki. Dan to. ban bar mata komai a gidan ba. Allah. A udu to to menene ma Allah na tuba ita wannan rayuwa. Sai ka fito. To ba matsala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba san da zuwa. Au. Baba, barka dai mama. Barka dai. Amun lafiya. Ya gajiya. Baba. Alhamdulillah. Ai wajen Rabu na zo. Gurin Rabi? Eh. Au dama kai kake zuwa gurin ta? Ni nake zuwa Kuma wajen kai ta, kadai baba. na san duk ba wanda yake zuwa sai kai da na fahimta. Allah sarki ai da ta akwai alaka sosai da sosai Kwarai baba. kuwa. Wallahi, Oh. kwarai da gaske. Dama abin da ya sa kaga kwana biyu baka ganin ta. To baba. To dai cutar kanjamau ce da ita. Kwarai kuwa. Kanjamau kuma? Cutar kanjamau ne da ita. To in ban da abu tun da kai ba wani abu da ya shiga tsakanin ka da ita mai da tashin hankali. Da yake baba wallahi akwai dai kasan sharri shaɗan da na dan taɓa abin da sau ɗaya wallahi. Sau ɗaya ne abu. Iye? Kawo ku ai dole hankali na tashi. To Yasa. kwarai kuwa. Dan gidanku yaka dama ciki ne da ita. Ciki baba? Ciki ne da ita tsoho. Rabun? Kwarai kuwa. Wata shida ciki an kusa kaiwa 9. Ciki ne da ita. Amma Baba sau ɗaya ne ba. ko ba so ai Sau ɗaya ne wallahi. Sau ai ɗaya shine nake duba yadda ba jama'a a layin nan. Baba, ni dai dan Allah ka rufa min Rufa asiri yasa ba na so a ji in gidan mu suka ji magana na ba shiga wanda uku zai wallahi. ji dau kuɗi ka bani ni na san duk wata mafita da zan fita. Wannan ne ai Lungun nan ba kowa. rike duka ma kawai rike gaba daya To ba matsala. rike gaba Ba daya matsala. rike gaba daya Je ka ba komai. Kaga yanzu kuɗin mashaya sun samu. Ya ire. Kuɗin mashaya sun samu. Hello. Kai na Monica! Na Monica! Ya akai? Au, ka ce kana matan. To kai da ka ce ba ka da kuɗi banda abunka? Kana ta kan tebur dai. Na san ba tafi kwalba ɗaya a gaban ka ba ko biyu. To ni ga kuɗin tebur guda na haɗa. Ga dina. Bari in je in canza kaya ko kuma.